wallahi aljanu ne. Kai ni fa ban kin fita in je mu tafi ni da shi ba wallahi. Da wa? Assalamu alaikum. Kai hatsabibancin ka hau kuka bishiyar kuka ta fi ɗari. Jarabawa ce ta Ubangiji. Hajiya, abinda na sani yarinyar nan ko ce abinda muka sani ta yi kisan kai. Kisan kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ce kai kisan kan. Wai me ma da jira? Human corporal, arresta! Ya kake haka ne malam? Yarka ce fa kai ka haife ta.